Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Dr. Murangis from DMAX Digital Channel. A bidiyon mu na yau ina so in nuna mana yadda zaka zo bayan a bidiyon da ya gabata na nuna mana yadda ake fidda yadda zaka yi lissafi ka fidda riba ka fidda faduwa. To yaya kuma kana bacci coin sai ya miƙe tafiyan da baka taɓa tunani ba don yawanci da daddare ake pumping ɗin coin. Coin kuma da kana bacci sai ya sake ya faɗo don da daddare ake faɗar da duk wani project. To ya faɗo to yaya za ka yi ya kasance ka yi investing ɗin $200 ka ba ka so ka yi risking ɗin a ce $200 nan ya yi ƙasa da $100 ko ya yi ƙasa da $150. To yaya za a yi ka seta shi? Wannan shine abun da don koya mana a yau yadda za ka tare risks ka kuma tare haya abun da naka profit in cryptocurrency. Bari mu shiga cikin bidiyon ɗin mu gani kamar yadda ajin da ya gabata na nuna mana yadda ake yi a kirga riba a kirga faduwa. To ba tare da bata lokaci ba ni ne na sai coin na dala nawa na sai coin na dala 200 sai na zo ina so in tare shi a abun nan. For example dan sake mana example da shi dai Solana nan sai na sayi Solana a dala 130 a yadda yake yau misali sai na saye shi a yau din nan sai na cire kuɗi na sai na sayi Solana guda ɗaya. Ana fahimta da na cire kuɗi na sayi Solana guda ɗaya sai bana so ya kasance ya faɗar min ya faɗar da dala 30 in ya faɗi ya kai dala 100 kawai ya fitar min da USDT ya ajiye ba zan iya ɗaukan asaran da ya fi haka ba. To yaya zan yi? Sai ka zo nan gurin da muke kiran shi limit ɗin nan ga wannan gurin nan da kuke gani wannan gun ana kula da indicator na da Allah sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi zaka zo nan gurin wannan ina koya mana ne a cikin menene a cikin Bybit exchanger waka zalika in ka tafi duk kowace exchanger ka je cikinta haka da ka samu. Na'am ga abun nan yadda yake zaka zo nan gurin da aka rubuta maka menene idan kana so ka zaɓi ya baka in ya tafi farashi na sama ne kana so ya baka riba ya ajiye maka shi. So wannan gurin da ake ganin shi shine limit market wannan market price limit din nan robot ne da sayar maka in ba sun dan samu gaspin su ba za su sake maka kasuwan ba. Market kuma da ka saye shi a hannun yan bula market ne. Wannan TP and stop loss shine muke kiran shi take profit and SL that is stop loss. TP take profit / SL that is stop loss. Yadda da ka tare abun nan naka conditional wannan shi kuma zaka bashi setting price ne wanda abun nan OCO kuma one can cancel order and the rest. Amma a cikin waɗannan gabaki ɗayan su an fi amfani da me an fi amfani da limit da market da wannan da kuma OCO. OCO din nan zaka hada abu guda biyu ne a guda ɗaya. Misali zaka hada take profit and stop loss a lokaci guda. An gane to amma yanzu mun ce mu sita ɗaya bayan ɗaya saboda me gaba sai a zo a abun nan ɗin shi sai ka taɓa limit. Idan ka taɓa limit naka ka sayi Solana a dala 130 to kana so idan farashin sa ya kai dala 500 ya sayar ma ko in ya kai dala 150 ya sayar ma to abin da za ka yi kawai in ka zo nan gurin sai ka saka masa limit order. A nan gurin kawai da aka zo ka sa $250. Misali kana da how many Solana a ce kana da 2 Solana idan ya shiga $250 daga nan gurin ka saka kuɗin da kake so ya sayar ma kana da Solana ƙwaya biyu a nan gurin kuma ga adadin kuɗin da dai baka a $250 in ya kai Solana ƙwaya biyu da su baka $500 sai ka zo ka ce me sai ka ce sell. Idan ka ce sell ba zai sayar maka da kayan ba zai ajiye shi a ƙasa. Bari mana class ɗin alive saboda mu gane da kyau. Let me transfer this money to my spot wallet. Okay, gani na akan Sol. An fahimta? So da nazo nan gurin yanzu bari na sayi Solana sabili da sai in mana kasuwar sai mu fahimce shi da kyau zamu gani. Zan sayi Solana yanzu nan. Gashi nan a market price na duka kuɗin da nake da shi. Stop spot trading. Ok, zan sayi Solana kamar yadda kuke gani na adadin kuɗi da nake da shi zan sayi Solana na $5 a menene a market price. Zan muku shi class ɗin ya zama kamar an muku shi live ne saboda ku fahimta. Yanzu gashi nan na sayi Solana na $3.98 sai na ce buy. Na sayi Solana yanzu gashi nan already ya riga da na yi order sa. Idan na zo na yi attempting in sell in aka kula gashi nan zai nuna mini Solana $4.1 as a limit sell. To now ina so na yi pricing in order. So yanzu ni bana so Solana a wannan price din ya sayar min sai na fi so sai ya kai menene sai saka price ɗinka a nan. Sai ya kai $200 250. Kun ga idan fa Solana ya kai 250 shine har zai bani $7.75.
So akwai wani hikima da nake so in nuna muku, in baka da jari da ya kai daga dala 500 yayi sama, dala 200 yayi sama, dala 100 kai 200 yayi sama, kar ka kuskura ka nemi babban coin ɗin da ya kai daga $1 ka saye shi. An fahimta? Idan ka saye shi daga ya kai $1 ɗin nan, in ya kai $2 riban $200 zai baka, $100 zai baka. To amma akwai meme coin da wasu coin ɗin da altcoins ne waɗanda da ka saye su, idan ka saye na dalan ka 30 zai iya baka dala 300. To wannan shine ake kira abunan ribar crypto. Ba wai ka zo ka ta wani jiran coin ka jira shekara da shekaru ya zo yana baka dala 100 ba. A'a, babu, wannan ba crypto bane gaskiya. Make sure that ka dubi coin da yake da potentiality mai kyau sai ka saye shi. Yanzu kun kula wannan calculation din, yaushe Solana na san zai kai dala 250 a yadda kasuwar nan take tafiya, har kuma ya zo ya bani bayan ya kai haka kuma ya zo dala 7 zai ban, ya bar riban dala 3.7, which is illogical. Wannan bai yi ba. An gane? So amma yanzu kaddara sai na je sai na nemo wani coin, da na tashi sai na dubi wani coin. Yanzu misali kamar wannan Pepe din, gashi nan zeros nawa yake da shi? Zeros 5. Idan na buga muku lissafi da Pepe za ku fi fahimta na. Da na zo sai na saka ma Pepe nawa, sai na sa mai dala 5 a yau, sai na saye shi. Kun ga adadin Pepe da na samu 687 Pepe 285 ko? To kaddara sai Pepe sai ya kai nawa? Sai ya kashe 0 kwaya 2 sai ya saka 2. Ku duba fa ribar da yake. Idan Pepe ya kashe 0 2 ya sa min 2, zai bar riban dala 137. To yaya kaddari yau a ce Pepe na zo a yadda yake a current price din, sannan sai na ɗauki dala 100 sai na ɗora masa. An gane? Sai Pepe sai ya zo sai ya kashe mini 0 guda 2 sai ya sa min 1. Ku duba don Allah kuɗin da zai bada. Wannan shine ake kira kayan crypto mai amfani, dala 1,374. A take sai kaga ka faso gari. Misali da ɗan ƙaramin ƙarfin ka naira miliyan 1.600 dai, at least zaka iya yin fiscal business naka na naira miliyan 1, kana ɗan amfani da dala 500 ɗinka a saman iska, kana ci gaba da activities naka tunda ita ce ta kama wannan kuɗin. Amma mu dai ba za mu yi physical business ba. So wannan a takaice shine yadda zaka fidda riba, ka fidda abun nan naka. So ya za ka yi ka sa stop loss ɗin? Na dawo kan ainihin wannan gurin ɗin. Idan ka zo abun da za ka yi shine sai ka taɓa nan gurin. Misali na sa dala 5 ma Solana muka ce. Ina kan Solana nawa, na sa mai dala 4 for instance. So gashi nan. To idan na zo yanzu sai in bashi command, sai in ce limit order, sai in saka 200. In an fahimta, na sa $2,000. In Solana ya kai $2,000 ya sayar min coin nawa gaba ɗaya. To ko ya kai $2,000 fa wannan dala 5 ɗin dala 63 za ta zama. An gane? Once idan na yi placing ɗin order, gashi na ce sold Solana yanzu, sell. Ina taɓawa na ce order, ba wai zai sayar ba ne. Yanzu kun gan shi ya yi opening ɗin order ɗin a ƙasa gashi nan. An gane? An fahimta? So wannan shine magana kawai a nan. To the next thing abunda da ka yi kuma stop loss fa. Stop loss kuma shine wannan SL ɗin, da ka koma gun limit ɗin sai ka taɓa wannan TPSL ɗin. Idan ka taɓa shi sai ka zo sai ka saka price trigger a nan. Ma'anan price trigger, how many US dollar kake so ya kai. Yana kaiwa ya fidda kai a kasuwan, baka buƙatar matsala. In ya taɓa $2 kawai ya fidda kai. Misali sai ka saka price ɗin Solana ɗin, sai ka saka 128 misali. In ya je 128 ya sayar maka da shi duka. So ga abun da zai baka. Nan da kuke gani shine stop loss naka, nan da ka sa wa stop loss. An gane? Nan kuma sai ka saka abun nan naka take profit, that is SL and TP. Idan ka zo nan gurin na ƙasa, gurin da na sa 2000 nan, yanzu misali in ka sa trigger ɗin kai, tunda mun saye shi a 130 something, ba ma so ya wuce 128, ya zubar da dala 2, zai tsayar da mu a kasuwa. Nan kuma muna so in dai ɗauki profit, sai mu ce 250, sai ka ce ya sayar maka da duka. In kun kula a nan gurin da ku ga ya nuna maka menene a nan 128 yana kai, zai fidda kai abun nan, zai taba maka stop loss naka. Nan kuma idan ya zo ya kai 250 dai iya fidda kai a kasuwa take profit. So wannan shine yadda zaka seta stop loss and take profit naka a kan kowane project da ka saka kuɗinka. Fatan an fahimta.